Gwamnatin Najeriya ta ce yanzu iyakokin kasar na ƙarƙashin ingantaccen tsaro idan aka kwatanta da baya, kuma wannan ci gaban ya biyo bayan jajircewar shugaban kasar ne Bola Ahmed Tinubu. Ministan kula da harkokin cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana haka, yana mai cewar nasarar da aka samu ta inganta harkokin tsaro akan iyakan Najeriya ta kuma takaita yaduwar ƙananan makamai a hannun jama'a. Kotun kolin Najeriya ta tabbatar da ikon da shugaban kasar ke da shi ƙarƙashin kundin tsarin mulki na sanya dokar ta ɓaci a kowace jiha domin tabbatar da doka da oda da kuma daƙile jihar daga fadawa cikin rudani. Hakanan kotun ta ce shugaban kasar na da ikon dakatar da duk wani zababben jami'i na takaitaccen lokaci. Kotun dai ta ɗauki wannan matakin ne a lokacin da take yanke hukunci kan karar da gwamnonin jam'iyyar PDP suka shigar don kalubalanta ayyana dokan ta ɓaci da shugaba Tinubu ya a jihar Rivers, inda kotun ta ce sashi na 305 na kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 ne ya bashi dama da kuma ikon ɗaukar wannan mataki. Shugaban gudanarwar kungiyar kasashen yammacin Afirka ECOWAS Umar Ture ya ce za su kakabawa duk wani da ya yi yunkurin dakile shirin mayar da kasar Gini Bisau mulkin demokuraɗiyya takunkumi. Ture ya yi gargaɗin ne yayin zantawarsa da manema labarai bayan kammala taron shugabannin kasashen ECOWAS karo na 68 jiya Lahadi a Abuja, inda suka tattauna kan juyin mulkin da aka yi a kasar Gini Bisau da kuma na yunkurin da aka yi a jamhuriyar Benin. Bisa ga dukkan alamu alaka na neman yin tsami tsakanin Benin da makwabciyarta jamhuriyar Nijar, bayan da mahukunta birnin Kwatano suka fitar da sammacin kama wani mai fafutuka da ake kira da Kimi Seva bisa zargin cewa ya nuna farin ciki lokacin da sojoji suka yi yunkurin juyin mulki a kasar. Kemi Sevade dan asalin jamhuriyar Benin ne, amma ya mallaki fasfo na diplomasiya na jamhuriyar Nijar. Kazalika ya kasance mai bada shawara na musamman ga shugaban Nijar Abdurrahman Chiani. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce daga ranar 1 ga wannan wata na Disamba zuwa yanzu sama da mutane 500,000 ne, ciki har da ƙananan yara sama da 100,000 suka rasa matsugunansu sakamakon ƙazamin faɗan da ake gwabzawa a kudancin lardin Kivu da ke gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. A cikin wata sanarwa da ta fitar, UNICEF ta ce ta damu matuƙa dangane da karuwar tashe-tashen hankulan da ake samu a kudancin Kivu, lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan yara da iyayensu yin gudun hijira a cikin Congo da kuma ƙasashen Burundi da Rwanda da ke makwabtaka da su don tsira da rayuwarsu. UNICEF ta buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Congo da su baiwa yara kariyar da ta kamata, kamar yadda yake a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa. Akalla mutane 37 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu a Morocco a jiya Lahadi a lardin Safi da ke gabar tekun Atlantika mai tazarar kilomita 330 daga babban birnin kasar Rabat. Hukumomin kasar sun ce baya ga waɗanda suka rasa rayukansu, akwai kuma mutane 14 da yanzu haka suke kwance a asibiti. Mamakon ruwan saman da aka kwashe tsawon awa guda ana yi yayi wato a garin na Safi ya tafi da motoci da datse hanyoyi a garin da kuma kewayensa. Kadda a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Australia Anthony Albanese ya cimma matsaya tsakaninsa da shugabannin jihohi da kuma na yankuna kasar kan amincewa da tsatsauran sharuɗan mallakar makamai a faɗin ƙasar biyo bayan kashe mutane akalla 15 da wasu 'yan bindiga suka yi a jiya Lahadi yayin wani bikin mabiya addinin Yahudanci. Yayin ƙarin bayani kan sabbin matakan da za su aiwatar, Firaminista Albanese ya ce za su ƙara zurfafa bincike kan dukkanin bayanai mai son dukkanin bayanan mai son mallakar bindiga. Kazalika za su haramtawa duk wani wanda ba dan Australia ba lasisin mallakar makamai da kuma takaita nau'ikan makaman da ɗaiɗaikun jama'a ya kamata a ce sun mallaka.
Hukumomin Pakistan sun ce wasu 'yan bindiga dauke da muggan makamai sun yi fashe a wasu bankuna da ke lardin Balochistan kafin a rangama su da jami'an tsaro da ta yi sanadiyar mutuwan ɗan sanda ɗaya da kuma wani farar hula. Wani ɗan sanda daga yankin ya ce mutanen sun sace kimanin rufin Pakistan miliyan 150 a bankuna uku kwatankwacin dala 500